to you, Hanif, happy birthday. Happy birthday. It's Key Dynamic Road, the baddest of cheese. Happy birthday. Yau ranar murna ce, tamkar ranar sallah ce. Hanif ne ke baki, rawar mu dole mu tattaka. Happy birthday to you, Hanif Nuhu dan gata. Tashi ka tattaka, Nuhu Hanif babban yaro. Yau ranar murna, kowa na happy birthday. Happy birthday to you, Hanif, happy birthday. Farko da sunan Allah, sarki guda mai iko, da yadda ka so daidai ne da ka nufa sai an yi. Waƙar Hanif ɗan Salma da Nuhu ka nufa yau na yi, ina taya murna nima fatan hairi na yi. Kai godiya gun Allah, Hanif Nuhu happy birthday. Birthday ka yau ya zo, muna ta suran tosi ne. Ayya, yawa. Happy birthday to you, Hanif, happy birthday. Hanif ɗan Nuhu da Salma, yaron yana da fahimta, farin jini ga Hanif, kowa yana son sa. Yabon da zan yi gunsa, tashinsa ne dan gata, halinsa mai kyawo ne, don baya halin keta. Hanif Nuhu ɗan manya babban